shigo. Kuna gani ko ga yana ta cika da yan Allah su da motuna da motoci da tipa yawwa kuna gani ko aikin yan gari na wanga ba na gwamnati na ba mu gwamnati kwami bata ayyana mana ba cikin garin ga wallahi ga sunan kuna gani ga matasa ta kuwa kun gani ko yawwa kuna gani ana ta sussa kun gani ko yawwa kuna gani dai ga nan kuna gani ga ruwan kwana tarko shigo zubenan kuna gani ko kuna gani ko ga sanan dai ana tai ga san kuna gani suna tai zuba kun gani ko yawa to yayi zamu tura su saman YouTube kowa ya gani Allah so